Sai Allah ya ce wa Iblis, mai ya hana ka yin sujada ga wanda na halitta da hannayena? Sai Iblis ya ce, ba zan yi ba, saboda na fi shi alkhairi. Ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga taɓo. Sai Allah ya ce, fita daga rahamata, ka zama la'ananne, kuma la'anata ta tabbata a kanka har zuwa ranar sakamako, wato ranar alkiyama. Sai Iblis ya ce, ya Ubangiji, ka jinkirta mini, kar ka karɓi rayuwata har zuwa ranar da za ka tada bayi. Sai Allah ya ce, kana daga cikin wanda aka jinkirtawa har zuwa ranar da za a tada bayi. Sai Iblis ya ce, ina rantsuwa da buwayanka, zan hallakar da bayinka gaba ɗaya, sai bayinka nagartattu, wanda suka riƙe ikhlasi da bin Allah da gaskiya. Sai Allah ya yi rantsuwa da kansa, ya ce, ni kuma zan cika jahannama da kai da duk wanda ya bi ka baki ɗaya.